amfani da ɓoyayyun makamanmu da muka jiƙa su da ruwan gishiri, inji Janar Jabbari. Rahotanni na bayyana cewa ƙasashen Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan Iran, lamarin da ya tayar da hankula a yankin Gabas ta Tsakiya tare da ƙara dagula yanayin tsaro. Bayan harin, Iran ta sanar da fara mayar da martani ta hanyar kai farmaki a wasu sansanonin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, inda ta ce matakin na cikin haƙƙinta na kare kai. A wani jawabi mai cike da kakkausan gargaɗi, wani babban jami'in soja kuma mai baiwa babban kwamandan dakarun kare juyin halin musulunci na Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps shawara, Janar Jabbari, ya gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump da gwamnatin ƙasarsa da su yi taka tsantsan. Janar Jabbari ya bayyana cewar Iran ta daɗe tana shirin tunkarar duk wani ƙalubale na soja daga Amurka. Yana mai cewa ƙasar na da kayan yaƙi na zamani da har yanzu duniya ba ta taɓa gani ba. Ya ce, ya kamata Trump ya sani cewa za mu iya yaƙi da ku na tsawon shekaru, mun tanadi kayan aiki na zamani kuma muna da isassun makamai da za su ɗore. A cewarsa, dakarun yaƙin Iran sun kasu kashi biyu, mataki na farko shine amfani da dukkanin makaman da ke rumbun